بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da darasinmu na mu koyi Alƙur'ani, wannan shine darasi na uku. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Abinda muka faɗa a baya daidai Allah ya ba mu ladan da muka yi kuskure saboda jahilci ko ƙarancin ilimi. Allah ya yafe mana, ya gafarta mana kuma ya ba mu ikon gyarawa, ya sa mu fahimta, mu faɗaka, mu gyara kuma mu sanar. Kamar yadda muka yi bayani a sati da ya gabata ko a karatu da ya gabata, za mu ringa ɗaura wannan karatu a shafuka guda uku. Na farko a Facebook page na Bashir Isa, sai na biyu page na makarantar Aisha Gambo Tahfizul Qur'an wal Islamiyya, sai kuma a YouTube channel na Mai Gishiri TV. Waɗannan su ne wurare guda uku da za a ringa samun wannan karatu da izinin Allah insha Allah ta'ala. A karatu da ya gabata mun yi bayani ƙa'idojin yadda ake karanta harufofi. Akwai masu gajeren sauti na ja, akwai masu dogo. To duka mun faɗi ƙa'idojin, in banda alifun da hamza muka ce su ne ba sa bin wannan ƙa'ida. Su za a faɗe su ne da suna. To insha Allah za mu ci gaba daga darasi na uku. Fatan dai kowa ya ce ya maimaita darasi na uku na biyun da aka yi, domin duk mutumin da ya tsallake wannan gaban bai fahimta ba, to in an shiga na uku har zuwa gaba to zai shiga cikin ɗimuwa da kiɗimewa, kuma zai ta saƙa gaba baya na warwarewa. Sai ka zo wani gaba ana ƙoƙarin ka haɗa, sai ga wani abu daban yake zuwa ma a ƙwaƙwalwa kake faɗa, alhali abu ne wanda ka riga ka wuce shi a baya. To insha Allah za mu shiga kai tsaye zuwa ga wannan darasi. In ba a manta ba, muna wannan darasi na mun gama na biyu, za mu shiga na uku. Ad-darasu thalithu, darasi na uku, yace al-huruful muqatta'a. Huruful muqatta'a, harufofi yankakku. To waɗannan huruful muqatta'a sun zo cikin Alƙur'ani mai girma, kuma suna daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma, wanda Larabawa sun saba amfani da waɗannan harufofi su haɗa baƙi, su yi bayani, su yi magana. To sai Ƙur'ani ya zo da nashi salo, sai ya zo ya faɗi harafi ba tare da an haɗa kalma da shi ba, kuma sai a tsaya tukuna sai a cigaba da magana. To wannan ya yi matuƙar jan hankali, ya kuma sa Larabawa sun tabbatar da gazawansu, domin su ba su saba da wannan salo ba, kuma yarensu ne, amma Ƙur'ani sai ya zo daga garbadau ta yadda sun gagara fahimtar wannan. Kuma waɗannan kalmomi a bisa ingantaccen magana shine cikakke na fassararsu, haƙiƙanin fassararsu shine Allahu a'lam. Allah kaɗai ya barwa kanshi sani, saboda ba zai cutar ba rashin sanin. To saboda haka babu buƙatan sai mutum ya kutsa, ya yi ƙaƙale-ƙaƙale, ya faɗi abin da bai tabbata ba gurin fassara waɗannan kalmomi. To harufofi kamar yadda muka gani a rubuce, in an tuna yadda muke karantawa, to a yanzu ba zai yi wahala ba. In muka ɗauki na farko, za mu samu akwai alif, akwai lam, akwai mim. To wannan alif, kaga shi ba za ka haɗa shi da na gaban shi ba, za ka ce alif. Amma lam, in muka ji sautin mimun ne ƙare, to kuma mimun ne zai tashi a sauti na gaba. To tunda mimun da mimun sun zo za su haɗe, kuma za a samu gunna aure, sai ka ce alif lam mim. Kaga wannan tsakanin zai haɗe, saboda harufofi ne iri ɗaya za su kasance a wurin. Alif lam mim. Kamar yadda muke jan lamun ja shida a can, haka za mu ja shi a shida a nan.
kamar yadda muke jan mimun shida haka za mu ji a nan, sai dai ƙarin da aka samu shine idgham da za a yi, gunnan da zai bayyana tsakanin lamun da mimun ɗin shi kuma zai zama kamar ja biyu. Alif lam mim, haka za mu karanta shi. Sai na biyu shi kuma kaga ga alif lam mim ɗin, to sai ga sadun. To mimun in ka ce mim sai sad, to mimun ba zai shiga cikin sadun ba, to saboda haka sai ka haɗa suka ce alif lam mim sad, haka za ka karanta shi. Sai kuma lamun na gaba alif lam ra, to kaga lamun mimun nan bai zai mimun na lamun nan bai zai shiga cikin ra'un ba saboda ba harufofi bane iri ɗaya. Sai ka ce alif lam ra, tunda ra mun san shi ja biyu ake yi. Alif lam ra, to anan ne mutum zai fahimci muhimmancin yadda muka karanta harufofin baya, muka ce a karanta su da sautin ja, in mai shida ne a ja shi ja shida, in mai biyu ne a ja shi ja biyu, kada a ƙara, kada a ɓata, a natsu a bi shi daidai wa daidai. Sai kuma na gaba shi kuma kaga alif lam mim ne sai a ƙara ra'un, to shi ma mimun bai zai haɗu da ra'un ba saboda haka sai a karanta shi a matsayin kamar izhar. Alif lam mim ra. Sai na gaba kaf ha ya ain sad, to anan kaga kaf ha kaga ba za su shiga cikin juna ba. Ya ain, ainun nan ƙarshen shi ain, to sautin nunun ne. Sai sadun, to anan tunda sautin nunun ne sai a ikhfa, shi yasa sai ka ce kaf ha ya ain sad. In ka gama jan ainun naka shida sai ka yi ikhfa tsakanin shi da sadun, sai ka cika shi ma sadun ɗin ja shida. Sai na gaba ha kaga shi a asalin shi ja biyu ne, ha ja biyu ne, to ba wani dogon ja, ha shikenan. Sai na gaba in ka duba ba zai shiga cikin sinun ba, sa'annan sinun shi kuma zai iya shiga cikin mimun saboda ƙarshen shi nunun ne, sautin nunun kuma na iya idgamin shi tsakanin shi da mimun. Sai ka ce sim mim, shikenan. Shi yasa in kuka lura za ku ga duk wanda za a ja shi ja shidan nan an yi wani abu a saman shi ja, to wannan abun alaman madda ne, maddan da ya wuce biyu, to wannan shine alaman shi, ana sa su ne alaman inda za a ja madda, ko ya zama ja biyar za a yi ko shida, wani ana sa wannan alama ne. Sai na gaba shi kuma bai zai shiga cikin sinun ba, kuma shi sinun shi kaɗai ne ƙarshe, kaga za a tsaya kan shi kenan, sai ya zama mai sin yasin. Sai sad, sai hamim. Sai to hamim kaga ha bai zai shiga cikin mimun ba, shi ja biyu ne, mimun kuma ja shida. Sai kuma na gaban shi bayan ka yi hamim to ga ainun nan ƙarshen shi nunu, kaga za ka ikhfa tsakanin shi da sinu, ayin si, to sinun shi ma ƙarshen shi nunun ne, za ka yi ikhfa tsakanin shi da ƙafun, sai ka ce hamim ayin sin qaf, sai qaf
sai nun. To wannan shine a taƙaice yadda ake karanta wa'innan harufofi. Idan mutum ya san ya karanta wa'innan ba daidai ba, to lallai matsalan daga farko ne, koma farko ya je sake koyan alifin bawun ɗin yadda aka karanta shi a sautin, ya maimaita shi kuma ya lura, ya ringa bambance tsakanin wanda ake ja shida da wanda ake ja biyu, ya fahimta sosai, ya riƙe, ya rufe littafin, ya kawo da ka, ya gano dalilan da yasa aka ja. In ya so in ya bibiye sauran, to in ya dawo kan gaɓan nan zai karanta shi daidai, kuma zai fahimci me yasa aka karanta shi haka. To wannan shine, saboda haka sai a yi ƙoƙari, sai a maimaita sosai. Musamman wannan shi ma ya kamata mutum ya maimaita shi, ya practice nashi sosai. Ko da misali sau 15 ne mutum ya maimaita domin ya fahimta, ya ƙware a kai. Allah ya bamu sa'a. To in muka lura akwai wasu ƙananan rubutu a ƙasa. To waƴannan ƙananan rubutu ɗin, rubutu ne wanda assignment ne, wanda kama ana buƙatan ɗalibi ya je ya koya. Sai ya ce ba'da al-intihai min ad-darsi ath-thani wath-thalith. Bayan kammala darasi na biyu da na uku. Na biyu shine wanda muka yi a baya kenan. Na uku shine wannan ad-darsu thalith. Ba wai a bidiyon mu ba, a littafi muke magana. Yace to in ka kammala al-huruful murakkaba, ka haɗa huruful murakkaba da kuma muqatta'a, sai yace to yajibu an takuna lada talib al-qudra fi ma'rifati wa tamyizi ayyi harfin min hurufil Qur'an min ghairi taraddudin. Yace bayan kammala wannan, yace harufofi murakkaba da muqatta'a, to ya wajaba ga ɗalibi ya zama yana da ƙudura, iko na sani da kuma bambance tsakanin kowane harafi da kowane harafi na harufofin Alƙur'ani daga wani, kuma ba tare da shakka ko kokonto. Yana tsakanin jimun da ha'un ko kha'un ya zo ya ta shakka. In ya zo jimun ya ce kha, in ya zo kha'un ya ce jim. To wannan taraddudin dole ɗalibi ya cire su. To kuma ana samun wannan taraddudin ne tun a lokacin da ya zo koyan harufofi a farko, ya ƙi mai da hankali. Shi yasa ina maimaitawa. Ni a shawara, ina ba mutum shawara a lokacin da yake koya, ya natsu ya koyi shi mai kyau. Ya zama kowane layi ɗaya na littafin ka rubuta shi a takarda, ka cika feji. In ka cika, sai ka ba da lokaci ka ta maimaita shi, ko ya kai sau 500 ne ko 1000. Ka iya shi, ka ƙware a kai, sai ka wuce. In mutum ya yi haka, insha Allahu ya gama da hurufan. To wannan shine. Saboda haka ya ce bayan ka kammala, to dole a samu wannan iko na bambancewa ba tare da taraddudi ba. Sai ya ce fa masalan, misali qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce amma yatasaalun. Ya ce ya qara'u at-talibu bis-surati at-taliya bila taraddudin. Ɗalibi ya karanta a bisa sura irin yadda zai zo nan ba tare da kokonto ba. Farko kawai sai ce ain, mim, ya, ta, sin, alif, hamza, lam, waw, nun. To ɗalibi ya karanta haka duka ba tare da kokonto ba. Saboda haka abin da ya kamata a nan shine mutum ya ɗauki suratul naba'i ɗin, ya karanta shi ɗaɗɗaya ba tare da kokonto ba. Ya fara tun daga amma ɗin ya zo ƙasa. In yana da lokaci ma ya sake samun wasu surori, ya yi musu irin wannan domin ya bayar a jin masa, ya tabbatar ya san harufofin ba taraddudi. Idan mutum ya yi wannan, insha Allahu ta'ala ya fahimci wannan assignment da aka bayar, wannan darasi. Saboda haka za mu tsaya a nan insha Allah. Duk wanda ya samu ya yi, ya san mana a comment section, wanda insha Allah za mu dinga bibiya, kuma za mu san me ya kamata mu yi. A karatu na gaba insha Allah za mu shiga ad-darsul rabi', darasi na 4, inda za mu zo mu fara faɗan wassula, mu haɗa kowane harafi da wasalin shi mu ringa rubutawa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a. Allah ya mana jagora. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.